haka ne Zalihatu baby tashi ki ɗan harami tafiyar ki da kyau sassarfa tattaki kwarai haka ne ki bi ni kalamai na ba aibu ba dan zan miki zance ban yi butulci ba dan ke wata yace mai kyawun duba na san ki wuce kowa surar ki da na duba aikin da na ganke ki sace kalbi na tintini sai na ji kaunar take cikin raina tun da kin kowa jalin zami na kin zama annuri hasken raina kin gaba ni da kowa ke ce zaɓi na jani a sannan je mai daɗi na san ba ki tsaro a gare ni mutunci na kan yaya na ke nunin kauna dan ke ce ta biyu mai ɗaki na sannan na gidan ku an san ku da tarbiyya a dole na tashi a kanki na dauniya dan ku ba komai an san ki da alkunya yan uwa dangi na mun rigi soyayya dan yin haka shi zai samu a kan hanya kuma yin har za ka yi zabo mai kunya domin karka da karshe ka barka da jin kunya domin ni ne yau na samu diyar kunya Zalihatu baby sannan diyar baba haka ne ki bi ni kawai zan kare mutuncin ki komai kika nema ni ne zan baki ki kyale wadancan masu bakin baki ko sun furuci a gare mu ba zai kaifi ki so ni kawai yarinya mai kirki Zalihatu dole in yi yabo kanki dan kin dara kowa ba wata kankarki har mata na garin mu suna kaudin baki a cikin su waɗansu na ji su suna raki da kusan da Zaliha ta wuce yin tsaki da kuɗi ta kawai shi ne halin kirki kuma kun san Zalihatu ta yi alkaki kwalliyar ta kamar sarki ya hau doki tafiyar ta da kyau sassarfa ta taki dan ta dara kowa kan ta ake raki sai ku ɗan hakuri samari ku bar zargi dan ba komai ni dace a gari na san ko wannan ku zai marari aure na Zalihatu ya wuce in kari dan ku Zalihatu ba ta yin sharri haka na sanya su jiri na ga waɗansu cikinsu suna nazari a nan ne zan wuce ga Zalihatu yar dangi dan gashi iyaye na tattaki ko iyayen Zalihatu ku yi haƙuri don haƙurin rabuwa da Zalihatu ne har na ga gawaye su ma sun kudiri don haƙurin rabuwan ku da yar dangi har da samarinta suna nazari da ku ɗau haƙuri ni ne zan sha bidiri dan kuma komai Zalihatu ta yi budiri zamanta da nisan bata in kari na wuce kowa gashi kuna mara